sun kashe ta ba gaira ba dalili. Sam ba kowa bane ya kashe wannan yarinyar. Kai ne ka kashe ta. Kai ne sanadi. Domin da a ce da wani dai soyayya ba da kai ba. Da ta samu ta yi rayuwa ta mai tsayi. Saboda kuskuren soyayya da kai yanzu yarinya ta rasa ranta. Da a ce kai ne ka mutu ba ita ba. Da gaba ɗaya birzami da lamarin. Kaddarawa zami mu taɓa samun da ba. Tir. Domin zagin wawa irinka. Ba isassun kalamai a Hausa. Dole sai mun bincika wani yaran ko za mu iya samu. Da na san zan zama uwa mara sa'a da za ta haifi ɗa irinka. Da na yi fatan ba a haife ni a matsayin mace ba. A bisa kuskuren haihuwarka zan tsugunna na roƙe ka. Ka tafi ka yi irin rayuwar da kake so. Ko ɗan jagaliya ka zamo ko tantiri. Duk zaɓinka ne. Ka yi duk abin da kake muradi. Ba kai ne mai kafaɗin ɗaukar nauyin al'umma ba? Ya rage naka imma ka ɗau fansarta ta hanyar kashe mutanen Ankinedu ko kuma su kashe ka kai ka sani. Amma don Allah kada ka sake shiga rayuwar mu. Na roke ka. Kai daga gare ka muna buƙatar kai mana wani rangwame. Kada ka sake nuna mana fuskar ka iya tsawon rayuwar mu. Ka bar mu rayu cikin sa'ada. Dan Allah mun roke ka. Zo mu tafi. Tare da mutuwar Seresha, wata mutuwar mata kasance ita ce taka. Kwarai, mu je.